Shin Alhaji ya yarda da wannan magana? Ya za a yi ka ce wani mana korafi me agwa mai kiristocin ma guda ne duk gaba da kiristocin a Najeriya guda ne wasu pagans din ba sun fi wasu kiristocin yawa kiristoci a Najeriya nawa ne auren mace ɗaya suke safi ɗaya huɗu shi ne fa iyakarsu mu musulmi mu muke auren mata har huɗu muke haifa ƴaƴa har ɗari ko fiye ko muke maraba da su akwai sarakuna ma da suke da bacin aure matan aure suke da ƙwarakwarai suke haifa ƴaƴa fiye da ɗari ai kowa ya san irin bala'in da aka yi a lokacin mai tatsi ne a birnin Kano aka kashe mana dubbannin mutane sannan kada ka manta aka zo kuma da sunan Boko Haram aka zo masallacin Idi masallacin Juma'a na birnin Kano asalin babban masallaci a Kano tun zamanin aru manyan sakunan farko aka zo aka kashe mana ɗaruruwan mutane banda abubuwan da suka faruwa a arewacin Najeriya a masallatai daban-daban a kasuwanni daban-daban duk ina Amerika din take ina Trump din yake ina Netanyahu yake ina makaron din suke Alhaji Abdulkarim Iyobu shugaban rundunar adalci ta tarayyar Najeriya ga mu a wannan gaba mu duba batutuwa biyu watan farko a baya bayan nan cacen baki ta barki a tsakanin tarayyar Najeriya da kuma Amurka dangane da abin da ya shafi wani korafi da gwamnatin Amurka ta ce ta karɓa a hannun kiristocin Najeriya na cewar ana musu kisan kiyashi wanda har Amurka ma ta yi kurarun ko ta yi magana cewa za ta kawo hari a nan Najeriya duk da dai ƙasashe da dama suna ta tofa albarkacin bakin su amma ya Alhaji kalli wannan batu. To a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyil karim to ina ganin wannan ai ba wai shatar baki ne tsakanin Amerika da Najeriya ba sai dai waɗansu shugabannin Amerika da waɗansu barayin shugabannin Najeriya kamar yaya Alhaji to ka san dai jibar da ake yi tun daga farkon farawa tun daga lokacin da aka aro tsarin Yahudawa na Amerika da ake kira dimokuraɗiyya aka bar tsarin Allah suke bibiye da dukkan wanda kowane irin ta'annati a ƙasar nan duk abin da ake cewa ana yi na ciwo bashi ko na bankin duniya ko na IMF ko na malami ko me dai daga gurin su ne haka kuma duk wani bagarumar sata wacce ta fice tunani gurin zai je ya ajiye a bankunan su akalla da sauran kasashen da suke mu'amala da su ko da na wace ƙasa ce ko da ta ƙasar Laraba ce to i kasance yanzu suke ganin suna so su yi irin duk magudin za su yi a tsakaninsu da junansu su ga yana su raba duk barayin nan da kuɗin da suka sace su kawo wata barazana wacce suka san babu ita don magana ce ta cewa idan da abin da suke faɗa human right gaskiya ne kare haƙƙin ɗan adam kare haƙƙin ɗan adam gaskiya ne to da duk ɗan adam ne da kafiri da musulmi da wanda yake ba shi da addini pagan maguzawa da ma masu bauta kowane irin abu to amma sai suka zama very selective justice ya kasance suka rungumi irin abin da yake wani sararsa na yahudanci na kafirci na kirin Allah na zalunta bayan Allah suka ce kuma mutane suka da su ne mutane a gurinsu to kuma muka yi rashin sa'a yawancin mutanen da muke tare da su musamman daga cikin masu yin dokoki da masu zartarwa da hukumar shari'a duk mutanen su ne kaga a cikin su da akwai kafirai kiristoci da akwai pagans akwai masu bauta abubuwa daban-daban akwai kuma musulmin amma duk kullum ko da yaushe kansu a haɗe ke wajen yi mana sata
da wajen kashe mu da wajen gurɓata tarbiyyar mu ta hanyar shigo da abubuwan samaye kamar su cocaine da ganyen wiwi da ƙwayoyi masu haukatarwa da shauran kusanci irin wannan ko yamakon su yi mana transfer na technology suka ƙi suke mana transfer na auren jinsi wanda duk addinin duniya bai da wannan ba. To idan lalacewa ta kai lalacewa aka ce mutanen ƙasa sun yadda su bi waɗannan mutane da suke bayan Yahudawa da Nasara. Su shugabannin namu kenan? Ƙwarai da gaske. In ba ka ba a dan tsarin Allah bane ba Allah ne ya halicce mu ba? Yahudu ne ya halicce mu? Netanyahu ne ya halicce mu? Ko ku Trump ne ya halicce mu? Ko ku shugaban Macron ne ya halicce mu? Na Faransa kenan. Na Faransa ko kuma na ina ne ya halicce mu? Ko shugabannin Ingila suka halicce mu? Ingila ma suka bada mulkin mallaka ba mun bujere ba kakanninmu da iyayenmu sun tutsu sun kaure su to kuma su waye wayansu kuma ita kanta America ai da ƙarƙashin mutu Ingila take kai tutsu dole ba za mu tutsu ba za mu da muka san daga Allah muke ga Allah zan koma daga Allah muke ga Allah zamu koma ko ana so ko ba so mu koma ga Allah din nan wannan gani ina ganin wannan barazana da suke yi Ubangiji Allah isa su da abin da suke faɗa ko da gaske Allah ya sa su yi Allah ya sa i zama sanadiyar tashin duniya ma akan ta gaba ɗaya in san su da suke ganin duniya ba za su tashi ba ta tashi mu ga su zaman su a duniyar in ya so mu da tashi mu ga mu aljanna wa sun mu a cikin wuta dole ka magana ce hari za su kawo kai ma za ta iya shafa ta shafa kowa da kowa da kaga ni Abdulkarim Ɗayyabu da iri-iri na wanda suka yi imani da Allah da ranar tashin kiyama da hisabi mun yi imani za a yi tashin kiyama mun yi imani sai an mutu to me muke jira an mutu mana da dai mu ta ganin bakin ciki mu ta ganin bakin ciki mu ta ganin bakin ciki mu ta ganin sabon Allah mu ta ganin sabon Allah mu ta ganin sabon Allah mu ta ganin zalunta bayan Allah mu ta ganin zalunta bayan Allah mu ta ganin zalunta bayan Allah ko zan ce sai mu mutu ba gara Allah sauke mana duk wannan bakin cikin na ɓacin ran tsawon shekarun ba in ya so a mutum gaba ɗaya in ya so kowa ya gane ba ko matsa mu muna aljanna su suna wuta wanda ka ne wani abu me wacce barazana za a yi ni a rayuwa wani irin tunani ne ba a yi da wani irin mataki ne ba ɗaukar na in mutu ko ban mutum ba ko wani suke mun suna murmutuwa ko in sun lokace wasu an ɗaure su shekaru 10 magana ce na wani abu in kai imani da Allah ba wani zai maka barazana saboda haka ni ina kira ne ga wanda suke da rabo a cikin irin wannan rukunin mutane na masu yin dokokin nan da masu yin zartarwa da masu yin shari'a in Allah ya sa akwai masu imani ko da daga kowane irin bangare na addini ne ko yana kiristanci ko na yahudanci ko ma wani iri ne ko na paganism ne ya kasance in Allah ya shirye su dawo ga tsarin Allah dawo ga addinin Allah inna dini inda Allah al-islam su dawo ga musulunci a zo a komai a musulunce ya kasance su dawo da kowa haƙƙinsa a zo a ga cewa yaya za a ba wa kowa haƙuri a ba wa Allah haƙuri bisa saɓon da aka yi masa bisa zalinta da aka yi bayansa a zo in Allah ya sa mutane sun yafe fa lillahi alhamdu in ba sa kuma na roƙon ubangiji subhanahu wataala ya gaggauta kawo musayan masu mulki wanda za a samu masu yin dokoki da masu zartarwa da masu shari'a wanda za su zo su kama duk wanda suka kowane irin laifi tun daga farkon fara laifuffuka a Najeriya zuwa ƙarshen yin waɗannan lokaci da muke ciki a zo a kama su a matse su a kwato duk abin da suka sace mana suka jefa mu a cikin irin wani yanayi da muke ciki kawai suke barazana a gare sa take shafa wani mutum da yake ganin kamar kowa da kowa ya kasance bacin an kwato duk abin da aka sace mana a ba wa kowa haƙƙinsa su kuma a hukunta su a rataye na ratayewa harbe na harbewa a yanke hannayen nan wanda suka dace ko ƙawahuwa ko a ƙwaƙule idanuwa ko kuna ko ma meye wanda yake daidai da shari'ar da Allah ya tsara wanda in an ce an yi irin laifin kaza ga irin hukuncin da za a yi in aka yi wannan sai mu ga Allah ya sa mun dawo cikin hayyacin mu zo mu tafi dodar
idan saɓanin haka ne kuma ubangiji Allah ya gaggauta kawo wani dalili zai sa ita kiyamar da kanin zuwa ɗan taki kowa ma iga cewa wanda yake ganin mutuwa gangance to ga sha mutum in yi so in mun je igan mu aljanna mu kuma muna cin aljanna su suna can inda Allah ya kaddara musu. To amma Alhaji mu duba batun wancan ƙorafi da kiristocin Najeriya suka na cewar ana musu kisan kiyashi. Shin Alhaji ya yarda da wannan magana? Ya za a yi ka ce wani mana ƙorafi me agwa mai kiristocin ma guda ne. Duk gaba da kiristocin a Najeriya guda ne. Wasu pagans ɗin ba sun fi wasu kiristocin yawa. Kiristoci a Najeriya nawa ne auren mace ɗaya suke sa haifi ɗaya huɗu. Shi ne fa iyakarsu. Mu musulmi mu muke auren mata har huɗu muke haifa ƴaƴa har 100 ko fiye ko muke maraba da su. Akwai sarakuna ma da suke da bacin matan aure suke da ƙwarakwarai suke haifa ƴaƴa fiye da 100. Saboda haka magana ce na cewa ko a yanzu duk duniya Allah ya sani malakun Allah ya sun sani ya bayan Allah da Allah ya ga dama sun sani cewa muna da yawan da mun ninninga waɗanda ba su da addini da kiristoci da waɗanda ba su da addini aƙalla na cewa mun kai 70 ko 75 zuwa 80% na yawan mu musulmi a Najeriya kuma dai koma ba komai an yi da muna auren mata 4 muna kuma rabu da 'ya'ya ko sun kai 100 kuma suna nan ba wai mu ba ma kashe 'ya'ya su ne suke yin wani surkulle su kashe 'ya'yansu su yi wani tsafe-tsafe su yi tsubashe da shawararsu kowa ma yin wannan duk musulmin da yake mumini na kwarai wanda yake tsarkakken mumini baya yin wani tsari baya neman komai a gurin kowa baya tunanin wani isa ci akan wata turba don ya samu wani abu illa ya dogara da Allah da ya halice shi shi raya shi zai arzuta shi zai masa gafara saboda haka magana ce mu ba abin da muka sa a gaba sai bautar Allah subhanahu wata'ala akan koyarwa annabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ai kowa ya san irin bala'in da aka yi a lokacin mai tsini a birnin Kano aka kashe mana dubbannin mutane sai da ni Abdul Karim Ɗayyabu bacin na je gurin gwamna Abubakar nayi ɗauki mataki ina ta kokarin ita taron gwamnoni na progressive governance meeting a Lagos na hana shi tsawon lokaci guda daban-daban guda 3 akan sai ya tsaya shine chief security na jihar nan ya kasance ya kasa muka je gurin AIG da aka turo akan matsalar kes ɗin kisan da ake mana a Kano na lokacin da ta tsini Sunday Adewusi ni na ɗauki mutane guda 2 Allah ya gafarta musu sun mutu da wani nake babban wani a gare ni wani nake kamar kanne a gare ni ya kasance muka je muka nuna masa duk irin matsalar da muke ciki a birnin Kano na karanta masa gashi daga ƙarshe ya ce to duk abin da na gaya masa dinnan ya gamsu ya yarda yace amma tsarin aikin su ba sa karɓar rahoto daga wani sai farar hula iri na su yi aiki kai tsaye sai sun nasa binciken sun tabbatar ya ɗauko wato irin falmarar ɗinsu da ake cewa bullet proof ina mun cewa wannan shi ne maganin harsashi da suke amfani da shi a matsayinsu na 'yan sanda ya ɗauko kibiyar mai tatsile da kwari da baka ina mun ce wannan ita ce irin kibiyar da masu tatsile suke harbin mutane su kuma ba shi da maganinta saboda haka tilasta sun yi bincike saboda haka a sakamakon wannan abu da zuwa shi zai haɗa ni da ma'aikatansa guda 2 a cikin farin kaya maimakon wato kayan aiki saboda su a lokacin mai tatsinan ya yi agar ba wani ɗan sanda da isa shiga birni sai suka fi shi tsawon lokaci sai daga ba aka sani su kuma su da abin ya shafa suka fi kowa sani daga ƙarshe muka taho da su akan zan je na musu eriyoyin da na yi masa bayani da irin matsalar da muke cikin mu a cikin iyayenmu da kakanninmu tun da a lokacin mahaifina da mahaifiyata suna da rai ya kasance muka taho sai muka zo round about the central hotel na nan kusa a Kano Club sorry ya kasance sai suka daka mana ihu
'yan sandan da aka haɗa mu da su za mu je muna musu wannan abu su zo su ba da rahoton su kai iyo wa za mu je mu kasa a kashe su ɗaya sai kawai kulji kan motar muka kusan mu doki pavement na roundabout sai ne mun taka burki ina taka burki ka muka ce me suka buɗe kofa suka gudu muka neme su muka rasa na dawo in ga san da a je su gafa halin da muka tsinci kanmu kafin je in ga musu ashe sun je sun nuna masa cewa ni Abdulkarim ne nake kawo musu wrong information ake kashe musu mutane da ƙashe Allah zai kawai fitar da ni sai da kasance Allah ya fahimtar da ni da irin wato karamcin da Allah min ya haɗa ne da 'yan jaridun duniya suke zama 'yan uwa aminai kullum suna bibiye da ni duk labarin da ya gagara samuwa sai su zo su neme shi ta kaina aka zo aka haɗu da 'yan gidan talabijin na ƙasa da 'yan rediyo da jaridu da rediyo daban-daban na duniya aka zo aka yi talabijin ɗin irin mutanen da na yi ƙoƙari na hana sadaggu wanda suke ji da kansu suke ji da jini na gaya musu to kuke na yin aikin banzawa ga mai dalili akan kaye ko kan gaba ta abokai ta wajen bal ko wani aikin tsiya kuke kashe junanku gashi ana kashe mana iyayenmu ku zo ku kare mu zo mu gaji har sai mun ga bayan wannan na ringa kaiwa da kowa ni na shiga ni ma shiga irin tas daga dogon wando sai t-shirt sai takobi a zare sai na kai wajen 11 dare na tabbata komai yayi daidai kafin kwanta ya kasance mahaifiya tana nan ɗaure kusan gidan madaki idan kina ke sa take dafa mana abinci safi da dare nake zuwa da mutanen nan saboda kar su tafi neman abinci a zo ta wani abu ya faru ya kasance har kan sauran gidanmu an hau lokacin ana ginin bene aka ɗauko irin yanayin da mutanen tafiya suke a bayan fadalar kasar wajen bayan ƙofar wambai ya kasance duk aka nuna wa duk duniya sai da wannan abu ya faru ya kasance Shehu Shagari aka sun da shi cewa abin nan fa da ake so ba haka ike ba da an yi wato informin nasa cewa rikicin da ake a Kano rikici ne na yaran Aminu Kano da PRP santsi da tabo aka ce to ga Abdulkarim Ɗayibu shugaban rundunar adalci shugaban kungiyar 'yan kasuwa da masu masana'antu da ma'adanai da ayyukan noma ta jihar Kano gashi ya tara mutane irin wannan ya aka yi shiga cikin irin waɗannan mutane sannan aka zo aka yi bincike da ƙwaƙwaf aka tabbatar da gravity na irin bala'in hatsarin da muke cikin tsawon kwana 10 ana ta kashe mutane a cikin birnin Kano kewayen Fadala sannan aka turo sojoji suka taya aka murkushe mai tasiri aka kashe shi aka zo a kashe bacin an kashe shi aka kafa kwamiti a Daula Hotel na Anyagulu mai shari'a Justice Anyagulu ya zo ya gama binciken da ikirawo shaidodi da kuma har da waɗanda aka haɗa mai tasiri da su suka je don su wani ta'anacin su Allah ya tsare su ba su shigo ba kuma a cikinsu aka samu wani ya musulunta kuma yana da ransa yanzu ya kasance a cikin binciken da aka yi aka tabbatar mai tafi ne bacin ba ɗan asalin ma jihar Kano bane ba ɗan arewacin Najeriya bane ba kuma ɗan Najeriya bane ma gaba ɗaya kuma kwata-kwata ba musulmi bane kirista ne da an san wannan amma yanzu ba a komai a kai ba da aka ga irin mutane suke da hannu a kai din a kiristancin mai Shagari kasa yin komai ko ga yadda kuma duniya ta zama kenan a cikin irin wannan yanayi sannan kada ka manta aka zo kuma da sunan Boko Haram aka zo masallacin da masallacin Juma'a na birnin Kano asalin babban masallaci a Kano tun zamanin aru manyan sakunan farko aka zo aka kashe man ɗaruruwan mutane banda abubuwan da suka faruwa a arewacin Najeriya a masallatai daban-daban a kasuwanni daban-daban duk ina Amerika din take ina Trump din yake ina Netanyahu yake ina Macron din suke to kuma mu da muka dogara da Allah ai mun san Allah yana nan su kuma za su tafi Allah ko ina nan muna tare da Allah ko haka duk wani abu da mutum shi yasa nake fatan ubangiji Allah ka gaggauta tashin kiyama
in ya so mutanen su ganin cewa mu dan ba mu da wayo ne muka zama muke takarar ba mu haɗa ba mu taka taso ba su ga mu waye mara wayo clever by half su ne clever by half kuma da magana ce da cewa mu Allah ne karkace mana imanin muke tare da shi su kuma da Allah ya jarraba da wannan musiba muke musu fatan Allah ya tsarkake su dawo tare da mu idan sun ki Allah ya rugurguza su ya sa mu ƙarshen su da bayan su kan mutum gaba daya amin